ba a gane tarbiyyar ka sai an ga ya ka ɗauki babanka da babarka, yadda ka ɗau babanka da babarka da irin mutunta su da darajta su da kimanta su da kula da su da lafiyarsu da abincinsu da suturarsu da maganinsu. Don duk duniya a duniyan nan kaf in ka ɗauke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani ɗan adam da ya kai babanka da babarka. So in muka ga kana wulakanta babanka kana wulakanta babarka mun san baka da tarbiyya kuma baka da halacci. Shi yasa wani yace in za ka yi mu'amala da mutum fara tambayar alakarsa da babansa da babarsa. In ka ga yana kimanta iyayensa to kai mu'amala da shi domin ya san halacci. Sannan ba za a gane tarbiyyar ka ba a babun a tarbiyya ijtima'iyya sai an kalle ka da matarka wacce ka je ka rabota da danginta, ka rabota da iyayenta, ka rabota da garinsu, ka rabota da gidansu, ka kawo ta gidan da kake so, unguwar da kake so, inda kake so ka aje ta. Da haka aka ka wulakanta matarka, ka tozarta ta, ka hana ta abinci, ka hana ta sutura, ka hana ta magani, ka ƙi kula da lafiyarta, ka ƙi ka mutunta ta ka darajta ta, to ai kai ma kana son ka aurar da yanka a mutunta ta. Sannan a dubi maƙotanka da ƴan uwanka da aka haife ku shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai, da wanda suka yi makotaka da kai da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kai hatta kyanwa gidanka sai an ga yadda kake kula da ita. Bin wata mata ta shiga wuta saboda kyanwa, wata ta shiga aljanna saboda kare. Kare ya zama dalilin shiga wata aljanna, kyanwa ta zama dalilin shiga wata wuta. Me ya jamu? Tausayi ne kawai. Wannan ta nuna wa kyanwa rashin imani, wannan ta nuna wa kare imani da tausayi. Saboda haka sai Allah ya shigar da wannan mata aljanna kuma karuwa ce, amma da ta tausaya wa kare fa shakarallahu laha fa gafara laha, saboda ta shayar da kare ruwa. Wannan kuma ta daure kyanwa bata bata abinci ba har ta mutu, Allah ya sa ta auta saboda bata da imani. Saboda haka makotanka, ɗan uwanka, shaƙiƙanka, li'abbanka, kai hatta kirista ko ba ma guje ko ba yahudan da ke unguwarku kusa da gidanku ko cikin ku ɗaya da ba ma gujan, kai ko babanka ne ma ba gujen musulunci ya faɗi yadda zaka rauna da babanka in ba ma guje ne. Ko ba ma guje ne yana da haƙƙin haihuwa, ko kirista ne shi yana da haƙƙin haihuwa, ko ba yahude ne shi yana da haƙƙin haihuwa, kuma kasancewarsa ba ma guje bai cire maka haƙƙin haihuwa ba. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuṭihuma aw sahibhuma fid dunya ma'rufan. Allah ya ce na yadda kowane addini babanka yake ka bashi haƙƙinsa, amma kakka yi wannan addinin da yake, kakka saba min a wajen addini, amma ka kyautata masa. Wannan tarbiyya kenan. ƴaƴan da ka haifa sai an duba an ga suna zuwa makaranta, suna da ilimi, suna da tarbiyya, kana kula da su. Wannan shi yake nuna ka samu tarbiyya na hakkula da ƴaƴanka da ƴaƴanka da iyayenka da iyalanka da sauransu. Al-ijtima'i kenan, cikin jama'a. Ya kake kallon wanka? Ya kake kallon ƙaninka? Tsofaffin garinku wace irin mu'amala kake da su? Matasa kana tausaya musu, tsofaffi kana girmama su, wanda baya girmama na sama baya tausaya wa na ƙasa baya tare da mu.